Shin ka san waye Shankar Singane kuwa? To fa lallai ka ji ka sani. Yana ɗaya daga cikin mutane 10 da suka fi kowa kuɗi a India. Iya kuɗin haraji da yake biya ya kai abin da wannan jiha take kashewa kowane wata. A garin nan idan babu goyon bayansa babu wata jam'iyya da za ta iya kafa gwamnati. A kai iya mahassara ma kake magana? Idan Singane ya so a cikin awanni 4 kawai zai iya kifar da gwamnatin ƙasa baki ɗaya. Shin kana da sani ma akan zunzurutun hidimar da yawa wannan jihar? Makarantu da asibitoci da ya gina ba za su girgu ba. Babu wata karamar hukuma da bai taba ba. Shi yasa mutane suke matakar martaba shi. Duka alamu sun gwada cewa baka san matsayin wannan mutumi ba. Yalla bai manta mana maganar al'umma. Don lokacin da muka fuskanci wata matsala shi muke zuwa mu samu. Domin wasu matsalolin sai shi din kuma nan take yake mana maganinta. Ka san me hakan yake nufi? Tuhumar mutum irin wannan da zargin cewa yana taimakawa 'yan ta'adda? Dariya za a yi mana. Cewa za su yi 'yan sanda sun yi hauka. A gabarce ne labai. Zubar mana da mutuncin hukumar mu zai yi. To a halin da muke ciki wani mutunci ne hukumar 'yan sandan ke da? Masu kima suke tsoron kimarsu ta zube. Babu wani abin da bamu sani ba daga abin da al'umma take faɗa akan hukumar 'yan sanda baki ɗaya. Wani lokacin mamu da 'yan jagaliya ba iya bambancewa ya fi wani. Idan ɗan sane ya sane wa talaka kuma ya je ofishin 'yan sanda domin ya shigar da ƙara, yadda za a ke masa sai ka ga tamkar kamar shine ya aikata laifin ba wani ba. Yaushe aka yi masa nan? Lokacin karfe nawa? Me ka je yi a gurin? Nawa ne su kudin naka? Kai, a ina maka samu kudade haka? Da banzayin tambayoyi irin wannan sai a rufe bakin talaka. Daga nan kuma sai a aika shi a ce siyo lemon kwalba har da sigari. Kuma baya da wani zabi sai ya je. Sannan yana tafiya, 'yan sanda a tsakaninsu sai su fara magana akan 'yan sandan wannan yankin. Fandu ne? A ina Fandu a ya tafi ƙauye. Sai dai in Raju ne. Daga nan sai a nemo Raju. Ba fa idan a kama shi ba, sai dai ya sallame su daga abin da ya sata. Iya wannan al'amari ba karamin abu yake wa kimar wannan hukumar ta. Idan kuma talaka ya karya dokar hanya ya wuce fitilar da ta tsaye da shi yayin da yake sauri ya je gurin aikinsa domin ya makara, to anan fa duniya ta tashi. Ina lasisin ka yake? Fitilar babur ɗinka na aiki? Tayar ka akwai isasshiyar iska? Mai fa? Tambayoyi dai sinki sai ka ɗauka cewa ya zo ne zai tsallaka boda. Kuma shi wannan tsauri ba dan doka ake yinsa ba, saboda kumburin aljihu ake yinsa. Mutum ya tatsi iya abin da zai iya tatsa. Kuma shi ma wannan ga wannan hukuma tamu babban martaba ne. 'Yan fasa ƙauri, tantiran 'yan daba da kawalai maraba ake musu a ofishin 'yan sanda, a ba su kujeru su zauna. Shi ma wannan duk daga cikin kimar hukumar mu ne. Da kowane wayewar gari aikata miyagun laifuka ƙara girma yake yana tambatsa. A garin nan kullum miyagun ayyuka ƙara samun ci gaba suke yi, kuma ba laifin kowa bane sai namu. Masu sayar da miyagun ƙwayoyi sun samu ci gaba, yanzu bindigogi ma suke sayarwa, kuma mu ne nan muka kasance sila. Masu gudanar da gidan karuwai an kwana an tashi su ne suke gudanar da gwamnatin ƙasar nan. Su wane ne suka jawo? Mu ne. Ranar farko na kowane wata dukkanmu muna sa ido akan a biya mu albashinmu. Amma wane ne yake biyan mu albashin? Gwamnati ce? Ministoci ne? 'Yan majalisa ne? Ina da kudin al'umma ake biyan mu. Su waɗannan jama'an da tattausan lafazi wannan ba ma iya mu yi musu. Domin kare ƙasar mu al'umma sun tura sojoji zuwa bodar ƙasar mu. Domin kuma kare musu cikin ƙasa sun zaɓe mu. Sojoji sun kasance suna ayyukansu. Amma mu fa yayin da ake ta kakkashe sojojinmu a Kargil, ƙasar nan kuka take ta yi. Amma idan aka waye gari ɗan sanda ya mutu, talakawa farin ciki suke yi. Abin da suke cewa an rage mugu ɗaya. Ina dole ne mu canza wannan al'amari. Dole mu sauya kamanni ta yadda al'umma za su faɗa abin kirki a kanmu. Kuma hakan ba zai samu bane ta hanyar gina majami'ai ko kuma rubuta karfafan take a ofisoshin 'yan sanda ba. Dole sai mun aikata. Dole sai mun gwada matsayin wannan kayan wa duk wani tantiri. Ko shi ɗan sane ne a tashar mota ko kuma babban attajiri ne kamar Shankar Singaniya. Ta wannan hanya ce kawai al'umma za ta so mu, kuma daga haka ne za su ba mu kima.